Yan mata barka dai. Ha? Ya kin ganni kaman kin ga kashi. Ai ya kamata ki daki shaware ni man. Kin san wane ne? Dan Allah ina so in yi magana da ke ne in ba za ki damu ba. Dama na zo ne in tambaye ki ko za ki sha gindi. Gindin rake nake ne. Amma ya kamata ki fahimce ni mana. Yanda na ganki ne, yanayin yadda na ganki na san zaki ruwan mutunci. Da yake ni buzu ne wallahi, yanayin maganganu na haka suke. Wai kai malam ya kake magana haka nan ne haka? Ni fa matan aure ce fa. Dan Allah? Ya haƙuri dan Allah wa. Shikenan kawai ka zo ka ga mutum zaune ka. Wallahi ban san ke mata aure bace dan Allah ki haƙuri. To yanzu ka sani. Wallahi. Hello? Malam Nasir ya Rufai. A gaskiya ba zan je Switzerland ba saboda coronavirus. Na rantse da Allah ba zan je ba. Oke, wai miliyan 200 nan? Ha'a. Mun yi maganan filin da su, mun yi magana mun gama ciniki lafiya lau wallahi kudin ne waya musu kadan sai an ƙara wani abu akai. A'a. Oke, wai batun mai malabo? Gwamnan Yobe na gane shi. An jima ya ce min zai shigo Kaduna, in ya shigo Kaduna za mu je mu haɗu. Ni fa ba zan ƙara fita ƙasar waje ba sai fa coronavirus ya wuce, sai dai ka aika wani rabin. Alƙur'an tsoron cutar nan nake. Kai farar ɗaya fa ta kashe mutum 30,000 fa. Kurege ne ya cije ni? To excellence. Motar na wajen gyara. Ba convertible din bace, Range Rover ce. Oke, na rike miliyan 100 nan? To ba damuwa, na gode ranka da dai, na gode. Ka wuce haka, na gode sosai wallahi, na gode sosai. Ganduje jiya mun haɗu da shi, amma dai yau ya ce zai shigo Kaduna shi ma. In ya shigo Kaduna sai mu haɗu batun kwanta din nan. Billboard din nan yake so a sake yi. Insha Allah ba damuwa, sai an jima, na gode sosai. Excellency, Allah ya taya ma. Ya dai? Lafiya lau wallahi. Kana ta waya. Bai kamata in zauna ina fira da mata aure ba. Abadan Allah, sunana Fatima. Da Allah? Ni kuma ba matan aure wace. Da Allah? Kawai da ɗazun nan ne da yadda kake mun magana ne. Sai san ce maka ni matan aure ce. Amma ni ba matan aure wace. Wow, kin yi kyau fa. To sai an jima barin je. Ajimin na tsaya mana. Okay. Namban kuma fa. Okay, wai zaki ban na manta fa na tambaye ki namba waya. 090 17 51 87 28. Na gode sosai wallahi. Amma za ka iya ka kira ni anytime. Yaushe zan kira ki? Ko yau ai za mu iya mu haɗu ko? Wallahi sai dai miki police call idan ba kati a cikin line.